Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin kasancewa kuwa daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka sani aka saba, kamar kullum, sunana Victor Ishaya Hilafa. Kamar yadda muka saba gayyato muku manyan baki, a wannan karo mun gayyato wani babban bako wanda zamu tattauna da shi a cikin wannan talk show na wannan karo. Amma kafin nan, bari mu je hutu takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, sai mu daura. To madalla, barkanmu da dawowa. A yau muna tare da bako wanda kusan yawanci a arewacin Najeriya mun san fuskon shi ko kun ce muna ganin shi a kafar yada zumunta. Wanda an fi sanin shi da Bashman. Bashman barka da warhaka. Barka da Malam Stafi. Barka ka da shigowa cikin shirin Stafi Media Talk Show. Barka, ina godiya. Kafin mu fara, me zaka cewa mabiyanka ko ce masu sauraron ka ko ce masoyanka na arewacin Najeriya? Ba abin da zan ce musu sai dai in ce ina kowa da kowa fatan alheri. Sannan kuma na yi farin ciki gayyata na da kai zuwa talk show ka. So gaskiya na yi farin ciki, ina ga wannan shine zuwa na talk show na farko kenan tun nake a rayuwa na, wannan is the first time. Don na taba zuwa da gidan radio amma maganar talk show is the first time gaskiya. Wato is a privilege kenan ka ce dama na samu, dole kuma in dama wannan dama. To masha Allah. Farkon fari a takaice, wane ne Bashman? Daga kan sunanka, matakin karatu da dai sauransu. Asalin sunana dai Muhammad Bashir Abdullahi, wanda aka fi sani da Bashman dan Borno ko kuma dan Nobar. So asali na dan Maiduguri ne, Borno State. So amma for now haka ina zama Adamawa. Sannan matakin karatu kuma ka san most da su dama sai a hankali. Gaskiya matakin karatu ba yi wani nisa ba, so kawai secondary da can muka siya, so muka ci gaba da hozini, amma kuma insha Allah ba wai an bar karatun ba ne, za a ci gaba da karatun, amma akwai dan abubuwan da ake so a dan seta tukunna, kasan yanayin kasan. A cikin gabatarwar da kai, ban ji ka abunta cewa kai mawaki bane, ko dai tunanina ne ke bani wannan. Mawaki ai in ka ji Bashman, ka san Bashman daya ne. So in ka san Bashman kuma ka san Bashman mawaki ne. So wannan, so ina ganin in ce kusan mutane da yawa sun san da haka ne. Amma duk da haka dai bari a sake a jaddada musu. Bashman dai mawaki ne. Mawakin Hausa hip hop da Hausa da English duka, da sun ga Hausa. Ana cewa ka sace sunanka na Bashman daga sunan Bash ne fa, wato wannan mawaki na Jos. Me gaskiyar magana? To magana gaskiya, tun kafin dai Bash ne fa, tun kafin san Bash ne fa ina waka. Sannan sunana Bashman ba wai kawai an ce Bashman ne, ba wai kawai an ce Bash, kowa an ce Bash dai ka san Bashir ne. So man kuma mutum zai doka man haka, so man na yana presenting abu biyu ne. So man dai kowa san man ka san a ce mutum haka, ka gane? But amma kowane word a cikin man nan yana da ma'anar shi. So meaning na yanzu kaga Bash Bashir, so M nan yana da ma'anar shi, da shi ma sunana ne Muhammad. Sannan A din kuma sunan mahaifina kenan Abdullahi, and the N yana nufin Nobar, gari na kenan Borno. So shine aka samu Bashman din, ba wai kawai Bashman. Wow. Kaga ni ban ma san da wannan ba. To ban ma da wannan ba. Ina ga kusan ba wanda ma ya sa da wannan ma'anan sunan Bashman din nan. Haka ne. Ta yaya ka fara waka? Kuma yaushe? To gaskiya na jima da ina rubuta waka tun ina makarantar Shehu Garbe a Maiduguri, damin ina SS2. So akwai wani abokina ana ce mishi Shata. To da shi ne dai muke irin rubuta waka, lokacin da ba wakan muke rubuta ba, irin lyrics haka, lokacin wakan su Rick Ross, su Lil Wayne haka, so ana rubuta lyrics haka a takarda a ta karanta. To gaskiya na tashi asali na ina da sha'awan waka. Ina da sha'awan waka duk lokacin irin su Zulezu, su Awilo, lokacin an sa wakan su, in na fara maimin haka, har mama na take ce min akan cewa ni kan ɗana ko mawaki zai zama ne. So har yau ba zan manta da wannan ba. So sai ga abun kuma ya zo ya kasance haka, na zo na sinci kaina ina waka. Amma dai na fara shiga studio 2016. Na fara shiga studio, na fara recording waka. Anjima. Wane ne mentor ka harkan waka, ko in ce wane ne madubinka wanda kake koyi da shi? Gaskiya
mentors na suna da yawa. Ka ba mu guda ɗaya ko biyu daga cikinsu. Number one da musamman MI na arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ka san MI ma dan arewa ne. Number one da MI ne mentor. Okay. Dan MI ina ga yana ciki ɗaya wanda ya sa nake sha'awar yin waka. Okay. So amma shin kace a MI ne a mentor ka, gani yadda kai fice kuma kai sura a arewacin Najeriya, shin kun taba haɗuwa da MI ko wani dangantaka ko wani abu ya taba da ku ko da so ɗaya ne? Gaskiya ban taba haɗuwa da MI ba. Ban taba haɗuwa da MI ba, kuma ba wani wannan da ya taba shiga tsakanin mu ko da social media ne. Okay. Wani kalubale ka fuskanta a harkan waka? Kai gaskiya suna da yawa. Okay. Lissafa mana kalilan daga cikin su. Musamman wajen a ce zuwa studio, zuwa recording. A can kasan yanayin voice, sai an yi hustling a dan samu a je a yi recording, to sai ya zama na ba wani aiki ne mutum yake ba. Duk da dai wado time da ina aikin gareji ina makanikan shi, to kana yaron gida. Kaga babu ne wanda zaka ce zaka samu kuɗi ka je ka yi wannan ba, sai an tattala an hada. Kafin nan sai a samu a shiga studio. Haka dai har Allah ya sa mutum shi ma ya zo ya yi studiyon sa wanda zai na ɗaga ne irin abun da so sannan kuma kalubale da yawa. Musamman na lokacin da na fara, akwai mutane da dama wanda suke min ganin kawai wani yaron bai san me yake ba, hauka yake yi. So ni kuma duk lokacin da aka yi discouraging na ko kuma aka yi disappointing na, time da nake samun karfi na yin abu. Saboda ni duk lokacin da mutane ba sa son abu, lokacin ne nake ƙara son abu. So haka nake. So a can ne ina ga nasarar ta soma, saboda duk abin da zan yi ana magana ana zagi na ce kaza ni kuma ina samun ƙarfi lokacin. Da dama muna samun mawakan arewa, ka ji mutum ya ji shu sai ka ji an kore shi, ko a ce ya ji shu ya biya kuɗi, ko ka ji an yi disgracing nashi, bouncer ya ture shi. Baka taɓa samun irin wannan kalubale ba? Ban taɓa samu ba, amma na sha zuwa show ba na performance. Saboda rashin girmamawa. Although ka san yanayin arewa mu din, mutum zai same ka ya nuna maka show ne wanda ba kuɗi za a biya ka ba, irin like ka yi shi a matsayin ana tare da wanda zai same ka. To amma kuma shi baya value naka, saboda ya ga ana tare ka je masa show kyauta, amma shi ba zai value naka yanda zai dan girmama ka ba, ya karrama ka yanda za a yi packaging naka a yi wannan. Amma sai ka ga doko su artist daga waje, wanda artist sun zaka samu ba su kai mu ba. Ana packaging nasu, ana girmama su, amma mu na gida da yake ana gani ana tare ne. So sai ka kalla ka zo za ka yi performance ma zuwa a ce ba za a baka mic ba za a yi wannan ba. So tun da dai ana wannan din, lokacin da muka fara tasowa ana wannan. So kaga har girma ya zo, abun ya zo yana so ya fara shiga. So shine kawai na ga abun akwai yanda yake. So sai sa na ja jiki. Yanzu bana zuwa ma show wani na ana tare ko dinna ba ya ga komai. In ba za ka biya ni ba zan je ba. In ba za ka biya ni ba zan je ba. Shine kawai. A bayanin da kai, ka ce kai makaniki ne. Shin ya yanayin harkan waka da aikinka? Shin baka samun damuwa ko in ce mutane suna rena ka saboda yanayin aikinka, ko irin a ce fan ya zo kuma fan ɗinka ne sai same ka a gareji? Ya yanayin irin wannan? Kasan akwai wani abu daya ga mu 'yan adam haka. So the more yanda ka ɗauka rayuwanka, to yanayin kalubalen da za ka fuskanta. Saboda ni yanzu haka dai presently bana aikin makanikanci, kasuwanci nake. Na bar aikin makanikanci tun na ga 2022 ko 2021 haka dai. Na bar aikin makanikanci, so ina kasuwanci ne. So based on yanayin yanda ka ɗauka rayuwanka ne, kamar yadda na faɗa maka. So lokacin da nake aikin makanikanci bana boyewa duniya kan ni ba makaniki bane, bana nuna wa duniya ni ina da wani abu, bana nuna. Kaga irin wancan already kowa ko baka sani ba already ka riga ka san me nake. To duk inda ka zo ka same ni a wurin, ka san dama na riga na nuna maka. Amma da a ce na nuna ni wannan ina da kuɗi a gidan mu, akwai kuɗi gidan mu akwai wannan, to shine zan ji kunya, ko kuma wani zai zo ya zage ni ko wani abu. Ka gane irin abu. So shine kawai. An ce ka koma Abuja. Me ya ji hankalin ka bar jihar Adamawa ka koma Abuja? Ba Abuja bane. Okay, Lagos. Lagos. To me yasa ka koma Lagos? Saboda
yanayin sana'a da kuma harkan waka. Saboda kaga a can Lagos ina kasuwanci na yana tafiya normal, sannan kuma ina harkan waka na yana tafiya normal. A can yana pushing yanda ya kamata, ina da wanda suke bani support, irin wanda suke goya min baya, irin kasan support aka ce ba wai sai mutum ya baka support na kuɗi ba. In kana da wanda zai supporting naka, irin aje in za ka yi wani abu in ka ce a wani ina son abu kaza, za su zo a mara ma baya, fito a mara ma baya. In ma ka ce kana so a taya ka promoting, za a taya ka promoting dai da sauransu. So gaskiya Lagos is different, amma magana wajen entertainment gaskiya. A bayan da kai, so kake ka ce mana a jihar Adamawa ba a promoting artist kenan, ko ko in ce ba a supporting artist? Sam ba ko a yi, kaɗan. sam ko kaɗan. Sam bari in gaya maka, ka gani ba iya jihar Adamawa ba, kaga gefen mu Borno, Maiduguri, kaga ita Adamawan da kanta. Zan yi ban dai zo na Taraba ba, sannan kuma ban wani hada hulɗa sosai da yaran Taraba ba, amma kaga wannan garuruwa guda biyu nan gaskiya ba a supporting artist ko kaɗan. Ba a supporting artist, kuma ba ma wanda ake raina shi kamar artist, saboda kuma al'ada ne su ana ganin kana waka dai kai ba mutumin kirki ba ne. So nan kuma ba haka ba ne, shi mutumin kirki ba a fiska yake ko abin da yake ba. So shi ne gaskiya. Ganin kai ɗan jihar Borno ne, shin da jihar Borno da Adamawa da ma Lagos da ka koma kwana-kwanan nan, ina ka fi tarin masoya? Gaskiya ina da masoya duka, a duka ɓangaren ina da masoya. Da Lagos ɗin, da Borno, da Adamawa, har da wasu sauran garuruwa, har zuwa ƙasa da yake waje irin su Nijar haka, ina da masoya ba iya wani ba ne. Ka yi maganar Nijar, shin ka taɓa zuwa show a Nijar? Ban taɓa zuwa show Nijar ba. To me baka tabbacin cewa kana da masoya a Nijar? Ka san abu ne wanda ba wai sai ka je wuri ba. A yanayin zamanin mu na yanzu da social media ko ta ina hakan nan, so ba sai ka je wani wuri ne za ka san kana da masoya ba. A iya social media handles naka za ka san irin mutanen da suke bin ka, mabiyanka. Biyo bayan komawanka Lagos, an ga ka yi video da Naija-Deal Baby da ma wasu manya-manyan artists wanda suke can da zaune. Shin zuwa kai ka roke su ko yaya? Gaskiya haduwa na da Naija-Deal Baby sanadiyan wani abokina ne. Ana ce mishi Bafu. Shi ma ɗan jihar Borno ne, ɗan garin Chibok. Shi ne haɗa da Naija-Deal Baby gaskiya. So Naija-Deal Baby kuma mutum ne wanda bayi da matsala ko kaɗan. Bayi da matsala ko kaɗan. Musamman ma a ce yau Naija-Deal Baby ya san kai ɗan arewa ne. Bayi da matsala ko kaɗan. In yana da abin da zai taimake ka zai maka. In ka zo ka same shi, yanzu Naija-Deal Baby, lokacin da muka haɗu da Naija-Deal Baby, da abokina ya kan yi shi. First time da bai fara gani na, time muka fara collabo su wani wannan. Naija bayi da matsala ko kaɗan. Sannan shi abokinan can musamman shi Bafu da nake gaya maka, mutum ne wanda gaskiya zan ce wallahi in ina magana a cikin waɗanda suke so na irin su ga na ci gaba, gaskiya ban da iri a ce kasan aka ce iyaye su daban ne. Su ne in aka ce iyaye, kasan iyaye ne wanda in a ce maganar ci gaba na ɗansu ba wanda ya kai iyaye. So a cire su, a je su a gefe. Bafu yana daga cikin wayanda suke so in ci gaba. In ci gaba su in je nisa. Bafu yana ciki ɗaya daga cikin su. Saboda Bafu yanzu in a ce Bafu yana da hanya da zai kai ni in je in sami Davido, Bafu zai kira ni can zuwa mu je. Saboda mutum ne shi wanda kawai dai Allah ya haɗa jini na da shi. Shin tun ka fara harkar waka, wani nasara ka cimma? Gaskiya na ci nasara da yawa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko sanadin zuwa na Lagos, kafin fara kasuwanci waka ne sanadiyan tafiya na Lagos. Har yasa na samu yanda zan yi kasuwanci da wasu abubuwa. So gaskiya nasarori suna da yawa, in nace zan irga maka su ba anan bane. Da iya lissafa mana ko guda uku, saboda na san masoya za su ji. Kaga kamar yadda na faɗa maka na ɗaya. Nasarar da na ci na farko shine tafiya na Lagos, wanda har na samu yanda zan yi business hankali a kwance, biyar goma yana shiga na,
na zo har na zo na yi aure na yi su da sai sauransu dai gaskiya ba na ce dai zan iya riga maka su ba amma kawai wasu kasa aka ce na ciki na ciki kawai. Wannan haka yake. Kayi maganar aurenka. Ban so na yi wannan tambaya ma kai ka jawo shi. An yi aurenka sai dai kamar ba a ga wani artist na nan gida Adamawa a wajen bikin aurenka ba. Ko me yasa? To gaskiya ba zan ce dai an ki zuwa ne ba. Ko kuma ba a zo bane, akwai wanda suka zo. Kaga akwai artist da suka zo irin su Rashki, su Z-Boy, su Lil JR, su DJ Atom da dai sauransu dai akwai artist da dama da suka zo. So akwai wanda kuma wanda ake gani yana fi kusa da su ma dai ba su zo ba amma dai na musu uzuri saboda yanayin rayuwa yau da gobe. So wannan duka kaga kuma irin lokacin auratayya ne sosai. So watakila wani ma baya gari yana kai da sauransu haka. Ana cewa kana da girman kai musamman yadda baka yawan sakewa cikin wasu artist na cikin gida nan Adamawa da dai sauransu. Me gaskiyar magana? To maganar girman kai da wanda ya zauna da ni na kusa da ni shi ne zai iya wancan bayani ko yana da girman kai ko ban da girman kai. So amma ka san aka ce gani daga nesa baya sa ka fahimci menene abu. So amma maganar girman kai gaskiya babu girman kai a lamarina. Ko a ce yau ka gani a hanya ban waye ka ba kamin magana zan nuna maka ma na san ka mun saba kawai zan nuna already na san ka saboda yanayin wani zai iya da yake harka kasan harka na entertainment irin mutane da za su waye ka kai baka waye su ba. To saboda yanayin irin kar mutum ya gani wannan ka masa magana ya wannan ne gudun haka ne. So shine amma maganar girman kai gaskiya ba maganar girman kai sai dai wani lokaci kasan dole ne ka kame kanka. Kasan akwai girman kai daban kame kai daban. Saboda akwai wani abun da ka sake a mutum kai wasu ba su fahimci irin ka sake musu kai ne saboda yanayin rayuwa normal ba. Wasu sai su doka su using advantage sai da aure ne ya shiga. Shi yasa kawai zaka kame kanka saboda gudun haka din ba wai girman kai ba ne. Shine. A cikin manyan artist wanda muke da su a arewa dawa ka taba waka? To gaskiya manyan artist na farko wanda na fara waka da shi shine BOC. So bayan BOC kuma so mun yi waka da Classic wanda ma yana da wakan ma kwata-kwata ma yanzu bai shi wata 6 zuwa 5 ne da aka saki wakan ba. Su ne manyan artist wanda irin like manyan artist namu na arewa wanda ne da su. Na ji ka kira BOC da Classic sai naga kaman a baya ka taba waka da Larabi. Wato shin ka rena matsayin Larabi ne ko yaya? Babu ba wai na daina matsayin Larabi bane. Larabi shi ma yana daga cikin artist da gaskiya wanda a ce sun jima a game kuma sun yi nisa. So amma based on tambayan da kai irin like manyan artist namu na arewa top artist namu na arewa yanzu in zaka fara irga top artist namu na arewa so zaka fara sakawa haka dole zaka sa sai ka fara sa irin su Morel su Classic su BOC su DJ AB wanda gane su ne. Ba wai Larabi na raina shi matsayin shi ne kuma ba. Larabi ai kowa ya riga san Larabi artist ne wanda irin like ya jima a game kuma yana gugurmaya sosai gaskiya kuma na samu support daga Larabi sosai. Kare da gaske. Ya yanayin aiki da wayannan biyu daga lissafo BOC da Classic ya yanayin aiki da su? Gaskiya yanayin aiki da BOC ne da na fara collabo da shi sanadiyan wani gaya ne CZ Media. So shine da yayin magana na ce mishi dama yana son aiki da BOC muke magana so kaza mun taba yin magana da shi. So shine da zai samu dama sai kira ne cewa ne ga shi fa so BOC na kaza ya kamata aikin da kake so ka yi ya kamata yanzu ne time ne. So shine aka yi roni abun da sannan still haduwa na yanayin waka da Classic duka still season ne sake mai roni abu. Shine dai kawai ba wani. Sai dai bayan wakan ku da Classic ba a kalla video kwaya daya wanda shi Classic yayi akan wannan wakan naku ba sannan bai yi reposting ya share na social media sa ba ko me ya jawo haka? To ka san problem da muke facing da kenan a arewa nan
problem da muke facing a arewa, classic ya yi posting guda ɗaya da waka. Ya yi posting da hoton shi haka Instagram page na shi so ɗaya wanda na gani da ido na kenan. To problem da muke facing a arewa, za ka iya kai waka da mutum a arewa sannan kuma zai zo zai kasance ba za ta yaka promoting na wannan kwarai da gaske matsalar da muke samu. Kaga classic wanda classic din ma yayi reposting so ɗaya din amma gaskiya kaga BOC muka yi waka da shi bai yi wani wannan na wannan ba, amma dai time da ake dan promoting na wakan kafin a sake wakan an taya ni reposting kuma sun yi reposting, amma dai maganan post akan video ko gaskiya babu. So problem da muke facing arewa ni yanzu bari in gaya maka, kaga waka arewa ni a nawa ra'ayi kenan a ce in zan sake jin kwalabo, ban san dai wasu artists da suke sama ba, amma zan sake yin kwalabo gaskiya wani lokaci da kai kwalabo da artist duk girman sa inda bare ta yaka promoting ba, wanda ka samu artist da kuke level da ya kuyi promoting wakan tare nan kwarai da ya fi maka. Saboda manyan mu zaka je ko da kyauta ne mutum zai maka, balantana ma zaka biya shi ko da kyauta zai maka, ya kamata at least ya taya ka promoting na waka, wanda at least yana so ya maka din ne da gaske. Amma za ka yi waka da artist bare taya ka promoting ba, bare komai ba, ya barka daga kai sai wakan ka, so kaga ba amfani ba ma riba. So shi yasa ka gani bana ma sha'awan wai kara kwalabo da wani top artist a arewa gaskiya. Bana samun sha'awan kwalabo da wani top artist, although ba wai babu wanda suke promoting din bane, amma yanayin disappointment da mutum ya samu din, to shi yasa zaka ji sha'awan abu ma ya fita ranka. Shine kawai. A cikin artist da muke da su a arewacin Najeriya, mutane biyu muke so ka ba mu aminanka, mutane biyu a harka, suwa da wani artist da muke da su a cikin nan gida Najeriya, wance arewacin Najeriya, wanda suna nan irin kuna kusa da su, kuna harkoki tare guda biyu. To gaskiya artist da nake kusa da su muke harkoki tare, number one artist da muke harka da su guda biyu, gaskiya zan ce kusan artist wanda zan iya ce kusan yawanci artist ne muna harka da su, dindimo inda har mu waye juna, to harka na da kai haka ne, cikin girmamawa ba raini ba wasu abubuwa da sauransu. Din ba zan iya ce ga artist da wai na fi kusa da shi ba, amma gaskiya duk wani wanda na waye shi inda artist ne, wanda kuma irin muna iya haɗu mu zauna mu yi hira irin minti 10 minti 20 haka, to gaskiya duka we are close. Zan baka mutane guda biyu, za ka ɗauki ɗaya. Naija Lil Baby ko Bafu? Naija Lil Baby ko Bafu? Wannan ai duka mutum ɗaya ne. Naija Lil Baby mutum ɗaya ne, Naija Lil Baby da Bafu mutum ɗaya ne. Muna so ka ɗauka mana guda ɗaya. Ba za ka yi ka aje ɗaya ka ɗauki ba, ba za ka yi ka aje ɗaya ka ɗauki ɗaya ba. Naija Lil Baby da Bafu ba za ka yi aje ɗaya ka ɗauki ɗaya ba. Na san masoya ma suna so ka ɗau mutum ɗaya, so ka ɗauka mana mutum ɗaya, ko Naija Lil Baby ko Bafu. Gaskiya magana a ɗauka ɗaya ba zai yi ba. Ai ba zai yi ka ɗauki ba ka baɗanta ba. Masu sauraro, ina ga fa da mu bi shi bashin wannan tambaya, zai ba mu amsa ko da ba yau ba. Amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin shirinmu sannan yana ƙayatarwa. Daga nan za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bashan barkanmu da dawowa. Barka. Yawwa barka ce. Tun da ka gagara zaɓen Naija Lil Baby ko Bafu, bari mu bar wannan tambayar ya wuce a banza ba. A cikin gida nan Adamawa ana samun damuwa da dama akan wa zai jagoranci jihar a harkar waka. So zan baka sunan mutum biyu har yanzu. Wannan karon ina so ka zaɓa mana mutum ɗaya. Mickey the Viper ko Martino El Casino? So
tambayan kan nan a dai shi ma wuce shi. Wannan tambayan ba za mu wuce shi ba. Wannan tambayan ba za mu wuce shi ba. Mickey the Viper ko Martino El Casino? A dai shi ma wuce shi. Masu sauraro, Bashman baya sai ba mu amsan tambayar mu. Kuma ku da ni mun sani wannan teburin idan aka zo sai an ansa kowace tambaya. Bashman, Mickey the Viper ko Martino El Casino? Mickey the Viper. Mickey the Viper. Me yasa ka zaɓi Mickey the Viper? Sabida kaga shi abin da yasa na zaɓi Mickey the Viper. Sabida kaga Mickey the Viper yaro ne har yanzu kamar mu matashi haka. Martino kuma yayanmu ne. Sabida aka ce yanzu ka duba ba san ko kana kallon wasan kwallo ba. In ka duba ko a kamar team haka babba ne. In an zo in ka duba za ka ga ko wajen siyan ɗan wasa yaro ya fi farashi. Sabida mai babba girma ya riga da ya zo mishi. So ana sa ran da nan da wasu ɗan shekaru kaɗan zai iya dakatawa. Shi yaro kuma lissafin da ake mishi yanzu ne yake tasowa. So ana duba yanayin jimawa da zai yi a cikin harkan. To shi yasa na zaɓi Mickey the Viper. Shi yasa na baka example da kwallo. Kaga shi Martino zan ce Adama wannan gaba ɗaya gaskiya a wurina. Kai kowa ma ba da za sa son kai ko son zuciya ba babu kamar Martino. Sabida Martino ya jima a game mu sannan kuma Martino ma dukkan mu yayin mu ne. Duk wani artist yake tashi a dama Martino yayin shi. Amma ban patience. Shi yasa na zaɓi Mickey din sabida shi Martino watakila nan ba da juma ba yanayin shekaru ya ja kuma an jima a cikin harkan an gwagwarmaya sabida da yawa ma daga cikin artist na Adamawa akwai wanda sanadin Martino ne ma suka fara ma zuwa studio. Ina ga ko shi Mickey the Viper sanadin wani yanayin beef da suke yi da Martino. Ina ko shi Mickey ma boy na Martino ne ban. To zai iya yiwa amma ni ban da masaniya wannan. Zai iya yiwa sabida ka gani kwata-kwata zuwa na Adamawa yanzu haka zan iya ce shekara 13 ko din 2012 ne ma na zuwa Adamawa gaba ɗaya yanta zuwa na Adamawa da dawa na Adamawa 2012 ne na zo. So ka gani ba zan iya ce gashi yanayin abubuwan ba. So shi yasa na zaɓi Mickey the Viper ba wai dan ya fi Martino ko Martino ya fi shi ba, kawai dai na duba yanayin shekaru ne. Yanzu Martino zai iya irin wasu ɗan shekaru kaɗan. Kai Martino in ana lissafin kakusa waka Adamawa ai Martino ne. In ana lissafin irin su kakusa ka zaka kira Martino ne sabida yanzu Martino scholar ne wanda irin duk wani harkan waka daga Martino in ya zo daga yanayin wakan shi ka san wannan irin like shi yasa ba wai wani abu ba. Shi yasa na zaɓi Mickey the Viper sabida shekaru ya ja babban yaya so akwai stage da zaka gani nan ba da jimawa ba zai ce shi ma bari aje kaninsa su yi taking over. Shi yasa na zaɓi Mickey sabida ina ga ko shi kanshi shi babban yaya din Martino in ka kawo shi ka tambaye shi kanshi bari ce ya ɗauki kanshi ba sabida ya san cewa sun jima a harkan kuma ba za su kuma za su dan ja baya yara su ci gaba. Duk da yanzu in ka duba ai Martino ba wai baya wakoki ba amma in ka duba yanayin wakan shi na da yanzu ya dan ja baya saboda me yanayin girma da yanayin activities na shekaru ya ja wasu abun ba za a yi ba. Da za ka samu daman yin waka da wani babban artist a arewa waye zai kasance? Babban artist a arewa ko in ce a Najeriya gaba ɗaya? A Najeriya fa buri na yana da nisa. Indai a Najeriya buri yana da nisa. In a ce yau na samu dama in yi waka da wani a Najeriya shine Davido. Zan ce kusan kowane artist ma in ka kira shi ka ce mishi da waye ke so waka zai ce ma Davido ne. Kusan kowane artist ina gan ka aje cikin 100 dai zaka samu 70% Davido za su zaba. Wannan mun kware da gaske. Ka yi maganar yin waka da Davido.
sai naga kaman kwana-kwanan nan Davido yayi show sa a nan gida jihar Adamawa, wanda da dama artist na cikin gida kamar su Alamin AY, Daddy Skit da dai sauransu, ina ga sun je har masaukin Davido, wanda har Davido ya following na shi Alamin AY, wanda kaman an samu karancin ganin ka a wannan wuri, ko me ya faru? Kamar yadda na faɗa maka ɗazu, wani abu za ka yi don girmama kanka. Taro ne wanda ba gayyace ka ba, ka tashi ka je, haka akwai matsala. Yanzu in ka duba duk da dai ana ce ku ce, magana dai wanda social media ne da bloggers, ni dai ban da tabbas akan magana. Shi babban yaya Martino kwarai da gaske ya je aka ce bai samu ya performance ba, aka ce har an so wasu sun so su raina sa daga wuri, duk da shi an gayyace sa, to ina wanda ba a gayyace sa ba. Wannan kwarai da gaske kaga girma zai zube. Yanzu wasu ma watakila masoyanka ne su je sun gani ana maka wani wulakanci haka, kaga girma ya zube. Duk da dai yanayin ma ga yadda Adamawa yake, ka gani girma ya zube. Sannan problem da nake gaya maka, rashin girmama mawakan cikin gida. Yanzu ai ya kamata a ce tunda har an iya an ɗauko wasu artist wanda gashi yara ne wanda ma yaushe suka fara wakan, ba wani abu suka fi mu da shi ba. Kawai dai shi dama Allah ya tashi baka ɗaukaka baya duba shekarun da kai, abu baya duba. Zan iya yanzu riga ka fara harka ka riga ni ɗaukaka, wannan kwarai da gaske. Za ka iya kuma irin like ka jima a harkan, ni da na fara yau da gobe zan ɗauka ko kana wurin da kake. Amma kaga komai a sannu a hankali. Kawai dai mu fatan da muke muna son ɗaukaka mai ɗorewa ne, ba ma son ɗaukakan da za a yi haka a yi haka. Mun fi so ko da za mu jima a ƙasa muka tashi mu tafi haka ne. To shine ka gani, ya kamata a ce cikin girmamawa, in an tashi game da na faɗa ma, amma mutum ya tashi na yi na gida ne, zai same ka ana tare ana wannan, amma an tashi harka na karuwa zai je ɗauko wasu daban daga waje ya kawo su. Yanzu bai kamata a ce ni na ma cire kaina, ban sa kaina a ciki ba. Ya kamata a ce wannan shin akwai artist da yawa, ya kamata artist da yawa daga cikin gida a ce sun samu, ko da ba duka ba, irin artist 5 su samu su. An je an ɗauko yara daga Kano an zo an kawo su suna su yi performance. Hakan ne ba artist a gida ne, ko da ba a kiya ɗauko su ba, a haɗa da na gida, a san cewa an yi kokari an haɗa da na gida. At least a ce za a ɗauko su kamar su 2 haka, a sa na gida 5. In za a ɗauko su 3, a sa na gida ko 6 haka. Kai dai a ce na gida dai sun dan haura, saboda ya san cewa na gidan masu, saboda irin wannan yana kawo reni. Saboda wanda ka ɗauko su daga waje, in sun zo sun gani su ne kai suka yabu, za su fara lissafi garin nan kan ma ba artist ashe. Amma akwai artist wanda suke da talent, sun fi su talent, sun fi su sanin waka, sun fi su sanin ya ake waka ma, amma sai a ɗauko su daga waje. Kaga shine rashin girmama wannan din. Sai kaga wani lokaci sai ka girmama kanka kamin na girmama kanka. Kuma ina ga wannan yanayi ne wanda yake faruwa iya jihar Adamawa, saboda idan ka duba Kanawa, idan za su yi show su zaka ga suna ɗauko artist nasu na cikin gida ana yi domin a ɗaga su. Amma mu nan cikin gida Adamawa sai kalla hakan yana zama da wuya, musamman ina ga ko show da aka yi na crossover kalla an kawo su BUC, su Hamisu Breaker da dai sauransu daga waje, sai artist na cikin gida Miki da Viper, su Dausa da dai sauransu, wanda ina ga da aka tashi biya, ina ga Miki sai da ya kusan rikicewa social media kamin na shi ma ya samu aka biya shi, wanda kaga hakan bai yi ba. Shine masalan da ake facing din kenan, ba a girmamawa artist na gida. Shine duk wani abu da kaga ba za a girmama ka ba, ko ya kyan abu yake, ka ja jiki da mutuncinka da girmanka, ka zo na gefe idan lokacin ka yayi. In lokacin ka yayi nan, ba wanda ya isa ya hana movement naka ko wani abu. So kawai wani abu ko da kana son shi, ka sa ma zuciyanka hakuri, ka hakura da shi saboda ka girmama kanka a idon jama'a. Like irin abu ne wanda shi yasa ka ga mutane sai su ce mutum yana da girman kai, ba haka bane. Wani abu ne da aka ce da raini ya shiga, wanda ka ja jikinka ana ganin girmanka ya fi maka. Saboda wani lokaci shiga cikin irin abu haka yana jawo raini sosai, yana sa girmanka ya zube, ya zo ya gani ya zama darajan ka ma ba a gani. Amma kaga an ka kame kanka haka, zaka ga mutum ma yana marmari ma ya samu ya yi magana da kai ko ya da kai haka, ka gani mutunci akwai girma. To haka din ya fi gaskiya.
akwai wani wakan ka son banza. Ko me ya ja hankalin ka kai wancan wakan? Abin da ya ja hankali na yi wakan son banza saboda yanayin rayuwar da ake ciki yanzu. Kowa yana son banza a rayuwar nan saboda ko nawa kake da shi. Ko nawa kake da shi a ce yau ga wani abu ne wanda ake ba da shi kyauta. Za ka so ka samu abincin duk da dai ka fi karfin shi. Saboda me yasa? Saboda kyauta ake samun shi. Ba kuɗi za ka biya ba komai ba. Za a baka shi kyauta ne so da za ka zo wannan an baka kyauta ne. Sannan kuma in ka duba abin da aka baka shi kyauta a wurinka ka fi jin daɗin shi da wanda ka siya daga kuɗinka. Saboda me yasa an baka shi kyauta ne ka gani baka sha wahala ba an baka shi banza. To shi yasa ne wakan son banza irin. Amma fa son banzan kala-kala ne. Kaza akwai son banza na irin na ƴan Yola da na ƴan Jimeta. Ina fatan na irin na ƴan Jimeta kake yi. To musamman ne son banza ne ba wani ba kiriyo yana na wayan nan son banza duka son banza ne. To sai godiya. A cikin wakokinka wanne ka fi so? Number one shine wakokina duka ina so amma number one wakan da nake son shi shine Good Life. Good Life. Akwai wani waka da nayi Good Life so saboda yanayin ƙasa Najeriya. Shine nayi wancan wakan ina son wakan gaskiya sosai. Ko za ka iya mana kaɗan daga cikin baitin wakan? Muna hira da mawaki ba mu jira ba ko kaɗan. Good Life shine wakan da nake cewa we need a good life. A rera mana shi da kai. Okay. Shine nake cewa ba abin da za a ci amma akwai abin faɗa. Babu aiki sai zama abu guda. We look up to God. Ka gane? So like lyrics sun sauran tafiya kana ka sai yanayin wakoki. Wakan da fi so ya manta. Babu yanzu haka like irin ka san me ne? Ni yanzu haka nan ba kowane waka ne yanzu a waka nan ka aje ni haka. Kawai zan maka shi baki dama. Amma dai na san yau wakan za ka yi. Yawa saboda wakan da na sake shi wanda kake shi na san za ka yi wancan. Kaga yau wakan like yana kai na har yanzu yana bugawa amma akwai wani waka kuma like irin gaskiya wancan waka ina ga shine zai zama best waka na wanda nake son shi gaskiya. Ko za a rera mana shi? Wancan wakan ba a sake shi bane tukunna. Okay ba a sake shi. Wancan wakan na ma mahaifiyata ne so like wakan can kai umo wancan wakan mahaifiyar mu da aka ce. To shi kenan. Amma Allah baki da kunkwala. Amin. Kaman ka san kalmomin da ke ciki. Kaman ka san kalmomin da ke ciki waka. Har na son ce da ka featuring Bash ne tunda yana son mamarsa. Bash ne fa. Bash kaga mu aiki da shi. Aikin da muka yi da Bash ne na mene masu waka ne. Bash ne fa. Abun suna da yawa. Suna da yawa. Mene masu wakan ne ma? Ego Make Sense. Kwarai da gaske na ni ma na fara sha'afa da wakan. Ego Make Sense kwarai da gaske na tuna da wakan. Shi wakan da muka yi da Bash ne ma saboda mutane like ba sa time din ba sa gane waye ne Bash man waye ne Bash ne fa. Ana rikicewa. Bari mu aiki da Bash ne fa saboda mutane su gane waye ne Bash man waye ne Bash ne so shine a karshe wani sako zaka mika zuwa ga masoyanka da ma artist na gida kanana masu tasowa? So sako da zan mika ga masoyana da kuma artist masu tasowa first of all da masoyana. Gaskiya ina gode musu sosai da support da suke bani da encourage na da suke yi. Suna da kuma kai dai wasu abubuwa da wanda ya kamata masoya su maka na soyayya da kuma irin like suna so su ga ka ci gaba ka yi nisa. Gaskiya ina farin ciki da wancan kuma ina godiya sosai. Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah ya yarda kamar yadda kuke so ku ga nayi gaba insha Allah ina ji a jikina ba da jimawa ba. Za a je inda ake son ci. Za a je insha Allah. Sannan kuma artist da suke tasowa na kasan mu su kuma magana ne na kamar yadda nake ta faɗa girmama kai. Ka bar gani kai wai kana tasowa yanzu baka san bai wanda Allah ya maka ba. Baka san ina rabon kai ke ba. Na ɗaya dai karkare na sama da kai. Na biyu kuma kada ka bari a raina ka ko da kai karami ne. Ka kama girman ka kuma ka girmama na gaba da kai. Sabida dimo in aka yi sake kamar yadda muka yi sake daga farko mu kafin mu zo mu gane su ma za su yi facing abin da muka facing. Duk wani show da za a kira ka cikin girmamawa
a kira ka cikin girmamawa, a yi respecting naka kamar yadda za a yi respecting sauran artist, saboda haka ce kamar a ce abinci ne. Abinci ne, duk wani abin da aka ci abinci ne. So to duk wani artist ne, kawai dai an san akwai level by level ne, amma kai ma kana in ana lissafi yau dai ana ce mawaka, kai ma za a ce wannan mawaki. So ya kamata kai ma duk da dai baraka gwada kanka da na sama da kai ba, baraka gwada kanka da akwai sa'an ka din ma wanda ya riga ka fara harkan, akwai sa'an ka kuma wanda ka riga shi fara harkan, amma kuma Allah ya bashi ɗaukaka. To duka dai baraka haɗa kanka da shi ba, amma kuma kai ma a yi maka daidai gwargwado, a mutunta ka yadda ya kamata. Kar ka je kasafai kawai a zo ana ma wani wannan. Kuma zan ba ma artist shawara, wallahi kada ka taba zuwa show a ce sai ka ba da wani kafin a baka mic, kada ka taba yadda, ko shin waye ne ka yi pushing yanda social media yanzu ma ba ruwanka da bai sai ka siya kananan social media, zaka tura wakan ka dimo kana yi yau da gobe, kana yi yau da gobe, ka sa abin a ranka kana so kai, kuma kana roƙon Allah, kana ibadan ka, kana Allah abin da na sa gaba na Allah ka tafa ni, Allah ka taimake ni, ina so in zama kaza zama kaza. In kana yin shi da zuciya daya sai kaga Allah ya taimake ka. Kada ka zama mai hasara, kada ka zama mai bakin ciki, kada ka zama wai din wani ya samu kai baka samu ba, ka kuma kana hasada da shi ba, mai ba wannan bane. Shi Allah ba ruwan shi, in ya tashi ɗaukaka duk wanda yake so ya ɗaukaka zai ɗaukaka shi wansa. So shine kawai shawaran da zan ba ma gaskiya masu tasowa a ƙasa. Fatan kun ji wannan shawaran da Bashman ya bamu. Har ya tuna min da lokacin da nake waka, ina matsayin artist da zan performing a stage, ina ga lokacin su DJ AB Magneto da su yi performance, ina ga da kyar ma na samu na wuce gate na shiga matsayin artist, da kyar na shiga na samu na yi performance da kyar. To wanda ina ga wannan rashin mutuntawa ne, kamar yadda Bashman ya faɗa, mu girmama kanmu yaso sai a girmama mu. Aka ce abu mai kima yana jawo kima, so bawa kanmu kima sannan mu maza ba mu kima da muke da bukata. To du ina ga muka kawo karshen shirin nan, inda Bashman ya bamu amsoshi tambayar mu da dama, duk da cewa ya sallake guda daya, amma bashi mu ya dauka zai bamu wannan ansan ko ba yau ba. Ku biyo mu a cikin wannan shirin kula yomi, inda muke tattaunawa muna kawo muku artist da dama a bangaren nishadi, siyasa da dai sauransu. Da fatan za ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing domin mu ci gaba da kawo muku artist na cikin gida da ma na wajen jihar Adamawa. Nagode.